Muka zauna da shi. Daga tambayoyin da zai rinka yi maka. Wai dubuce speaker me yasa aka yi ba? Wai dubuce speaker me yasa ake yin kaza? Wai yaya za a yi kaza? Za ka gane cewa yana gida ba da abin da ake yi ka ɗauka ba ita su ba kuma su. Lokacin da muke tsarin mulki irin shawarwarin da ya bayar da abin da yake ya shafe shi musamman sarauta a wannan jiha da ƙasa da ya ba mu gudunmawa da yawa ya sa wasu abubuwan muka yi muka faɗa sai a ce mana tafi domin ba za mu ce sarki ne ya gaya mana ya ce ga yadda aka ce. A wannan lokaci lokacin da na zama gwamna ni na san ya taɓa nuni da yawa amma kuma ni a wannan lokaci shi ne zama na gwamna na fadi saboda haka abubuwa da yawa me aka ga ya kamata a yi guri kaza ya za a yi menene shawara kuma tana sarki ya ba da shawarwari da yawa wanda suka taimaka mana muka samu nasarori masu yawa a wannan lokaci wanda cikin yarda Allah wannan nasara ta sa shekara takwas ba mu ga gwamnati mutane suka ga wannan abubuwa amma dai ba ma cewa me martaba dai ba da shawara domin so muke ya kasance mun cire shi daga dukkanin wani abu na siyasa dama kuma ba siyasa ba ce kishi ne na tabbatar da cewa an samu ci gaba a wannan jiha ta mu. Wannan shekara 20 wacce ni na je kusa da shi na ƙara da